ya kawo wata kissa na wani yana da ƴaƴan mata guda biyu, ɗaya tana da ƙoƙari ɗaya ba ta da ƙoƙari, kuma wasu ɗaya ubansu ɗaya. Kun ji wani abu na Allah. Da haka wannan kullum ta kawo result mai kyau, a sa mata albarka, a rungume ta, a yi mata kyauta, ita kuma wani ba ta ta kullum iya ta dingure mata, ki ba ki da ƙoƙari, ki ba ki da ƙoƙari, ba ki da amfani. Suka gama sakandare a haka, sai uban ya ce to ke tunda ba ki da ƙoƙari, in ma ba ki kuɗi a jami'a asara zami, ki fito da miji mai miki aure. Ke kuma gashi an samu miki admission a makaranta mai tsada, ki je ki cigaba da karatu, iyayenki sun dogara da ke, sun yadda da ke, sun ɗora burinsu a kanki, ita dai mara ƙoƙari tana jin su. Ta zo ta zana tana tunanin fitowar mijin ma an ce ba ta da ƙoƙari, wata ƙila sha zai baya su. Sai ta ga irin kaya na mata irin waɗanda suke sawa, sai ta fara tunanin to wai ita to koma ta koma harkar tela ne, ta koma ɗinki. Idan ta siyo riga sai ta zo ta warware ɗinkin, ta mai da ita pieces ɗinta, sai ta mayar da zare da allura, sai ta sake ɗinkawa. Daga nan sai ta fara siyo yadiddika, tana koyan sharp ɗin yadda ake yanka waɗannan kaya na mata. Daga nan sai ta fara koyo, sai ta ce wa babanta to ko a sai mata keken ɗinki kafin ta samu mijin. Aka sai mata keken ɗinki, ta fara ɗinki, tana ɗan design, ashe design ce a ranta, Allah ba a sani ba. Ta fara design, malam tana fitar da kaya, su kuma mata suna son kayayyakin design. Suka fara unguwa, su fara kaitawa a jinta, dan Allah ina kika si wannan riga, wallahi ta miki, tace wallahi ni na dinka a bata, dan ko ni ma zaki dinka mun. Shikenan sai ta dinka mata. Daga nan sai ta fara samun customer, tana wa ƴan unguwarta da ƙawayenta dinki. Sai ta ce wa babanta da Allah ƙara mata keke ɗaya, ƙara mata keke biyu, ƙara mata keke uku, ƙara mata jari. Shikenan sai ta yi rijista ta buɗe kamfani. Shikenan ta zama babbar designer a ƙasarsu, ta zama tana da kamfani na ɗinki. Ita waccan tana can tana ta bada ƙoƙari, tana bada wuta, first class, second class, ita kuma tana ta ɗinki, tana ta ɗinkinta. Wato da Allah ya sa ta samu dama, sai ta kafa babban kamfani. Waccan ya uwa ta tara karatu, result yayi kyau, ta zo gida kuma ba aiki. Sai ta ce dan Allah ko za a roƙi ya uwarta ta bata koda manaja ne a kamfanin ta. Ta same ta dan Allah ko zaki taimaka min ki dauke ni zama manaja a kamfanin. Ta ce okay to ki rubuta application, ba matsala. Zuwa ga sa ranke dade, ina neman aiki a kamfanin ki, da Allah bani aiki. Ta karɓi takardarta ta bata aiki. Suka haɗu da basirar wannan, da ilimin waccan, da basirar